Assalamu rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sarkin samarin Germany Haruna Cizo. You are looking so nice. Thank you so much. Thank you. Ke ce wanda Aliko Dangote ya zaba a matsayin mata? Ni ce. To masha Allah. Yes. Kin shirya an to na shirya karɓi tambayoyinka. Masha Allah. Sarkin samarin Germany Haruna Cizo. Ni ce wadda Aliko Dangote ya zaba a matsayin mata da zai aura. Masha Allah. Thank you. Yeah, congratulations. To ina fatan da kike an ce kin dokin mata da manya-manyan mata. Wallahi su wannan ma Hadiza Gabon. Rahama Sadau da Nafisa Abdullahi da wannan yarinyar Fati Washa da wasu ma ƴan matan da suka fi ni kyau da haduwa da wannan yarinyar mata Kebbi. Fatima Bintu ake ce mata duka su. Na gane ta. Amma kuma ka san cewa rabo ne abun. Wannan haka yake rabo ne. Cewa ni ce zan zama mata Aliko Dangote. Wannan haka yake. Thank you. Nagode. Na taya ki manna. Na taya ki manna. Nagode Cizo. To ina tambaya yanzu Aliko yace ya fasa aure. In Aliko yace ya fasa aure. Me zai faru? What? Aliko Dangote ya fito ya ce ya fasa aure na? Ai wallahi bai isa ba ya fito yanzu ya ce ya fasa aure na ba. Wannan auren da kake gani bi iznillahi ta'ala sai an yi shi ta kowace hanya ta kowane hali sai na aure Aliko Dangote. Bokaye zaki bi? Kowace hanya zan bi aure Aliko Dangote na santa kuma kowace hanya zan bi a shirye nake da in bi wannan hanya in mallaki Aliko Dangote. To ko yana so ko baya so sai ya aure ni wallahi. Ai kuma zai iya canja ra'ayi kuma ai. Allah ya riga kaddara cani ce matarsa. Kamar daina wannan maganar. Zan so in ji wata irin hanya zaki bi. No, ba lalle bane sai mutane sun ji cewa ta wace hanya zan bin mallaki Aliko Dangote. Wannan sirri na ne na cikin zuciyata kuma na bar wuce a zuciyata ba lalle bane kai ka sani ko jama'a su san cewa wace hanya zan bi na mallaki Aliko Dangote. To kwantar da hankalinki wasa ma ne nake miki. To Haruna Cizo hankali na ya kwanta da kace wasa kake mu na dauka da gaske kake balle ma na san cewa ba fa zai fasa aure na ba. To ai da kika ce ne kowace hanya zaki iya bi. Yes, na ce fa kowace hanya ce zan bi in mallake shi sai na bi na mallake shi a matsayin sa na mijina. To Allah ubangiji ya tabbatar da alkhairi. To sarkin samarin Germany Haruna Cizo nagode bye. Bye. Sai anjima.